ABDUL ne Fike na waka yaran Umar ciyaman na gobe a cancagan mu ciyaman na gobe a cancaga ciyaman na gobe Zakiru ne ciyaman na gobe a cancaga farko Allah zan saka zatina a cancagar mu abin na tsindoma cikin waƙe na a cancagar mu wake jarumi uban maza a cancagar mu Zakiru haliru a cancagar mu karnakaki ne a cancagar mu uba shigo ya iso a cancagar mu fito ka taimake mu a cancagar mu muna san kaluma a cancagar mu Zakiru haliru a cancagar mu madugu ban tafiya a cancagar mu a kanka yi majini a cancagar mu haliru Zakiru a cancagar mu kan muna tayaka a cancagar mu kan muna kiranka a cancagar mu wallahi dai muna yabanka a cancagar mu kana muna faɗin alkhairinka a cancagar mu kai ka cancanta a cancagar mu da ɗan gari ake cin gari a cancagar mu Zakiru ya cancanta Ubawa, Ubashi, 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 Ubashi. Wanda ya bi ka za ya soka, wanda ya gan ka za ya barka. Mukan a jam'iyyar SDP sai haliru ba shi don gudun dama ba wai kan gani ba. Ina tallakawa na ce mu so gabawa wanda shi yake son mu baya nuna zamba inda ta fannin aiki baya nuna kwaba haliru Zakiru wallahi baya gaba mutum ne na tsatsaki mata na gababba tafi dai a lafiya dai mu dai muna garaba shine yayi mulki kuma za ya waka shakurrumunka haliru na babba kai ne shugaba kuma ja gaba a cancaga muna sanka haliru muna binka Zakiru muna yinka haliru muna sanka Zakiru muna sanka haliru muna sanka haliru muna binka al'umma suna sanka Zakiru suna sanka shakurrumunka haliru dekade Zakiru cancaga ka hau gudu ta maza gudu yi gudu ta maza gudu Zakiru ne dai a cancaga kashin Allah kai nuwa a kanka kai ruwa daga ina uwa damuwa da damuwa rai da rayuwa Zakiru haliru Zakiru haliru ABDUL fiken waka ne wannan yaron Umar ne fiken waka ne yaron Umar ne yaron Umar M Sharifi na Kaduna.